babu sama da ni da a Afirka babu sama da shi. babu sama da ni A ina? ga ni nan lashi ba nace na san shi To ka san shi kuma ka ce za ka dame shi. Ka san shi kuwa? A baƙar fata babu sama da shi. Faɗa maka. Kuma har yanzu ba irinsa ba. A danginku gaba ɗaya babu mai karatunsa. In kuma akwai ka faɗa mu. To kuma? Ka ce ko za ka dame shi. Ka ce kuma za ka dame shi. Wallahi harka sai dai ka. A wasu da za ka iya ko? Na rantsi da Sai Suleiman. Mai ƙarfi zai damu aiko? kuma yana yi ga lokacin wai daga baya wace gari ma ba zan zo bai sa ni gan hakan ba wai ce wai ta wai ba ta wani abu ya za a zo a ce mu haka lokacin da mu kai abin nan Ka gwada mu. Ka gwada mu. A don Allah dan mutu. a lokacin da ban dama komai ba lokacin da ban dama Ka gwada mu. ban gwada ma ba Ka gwada mu. Ka gwada dan mutu. Ka gwada mu. to amma Ka gwada mu. Ka gwada mu. kai ka zara mai Ka gwada mu. Ka gwada mu. kai ka zara mai mun ka sa Ka gwada mu. bayan Allah ya kwana mu da Ka gwada mu. yau kwana mu da abu Tambaye kai ka. kai za ka kai zan ce tambaya Sule za ka iya damun Halifa? ni ma na manta lokacin da aka abu Za ka iya damun Halifa? Eh? Ka san dai ni dai ba wani ba kuma to ni ma in ji wai ka ce wai waya ta wai ba ta yi tashi a ba da dani ya ka kai ma kai haka ka ce wai waya ba ta tashi ba ta to ai gashi nan na ka to ni ba to ai a lokacin kai mai sa ba ga ba a lokacin da mutum sai ka hannu nawa to ni ma saboda na isa na yi ma saboda na yi da shi ni ma saboda na yi da shi da a yanzu da kada Allah ya maka ka sa ta ka ga za ta yi yoce waya ka kamata ta yi ya ni ka ga waya ka kamata ta yi to ni na wani tashi ko da da ke ba ni da shara ka je ka bashi ya tuna in ba ta yi Uban kwarka.